furtan kalmar so hannuwa na zo karba an zo rubutan kalmar so zo ki duba idanuna zaki hango kalmar so ko cikina in aka yanka zaki hangi alamar so ito in an yi bincike a ƙaunar ki ban gazawa mai so in ya samu so ashe bai giyayyawa ba da duk kogin da bai da zurfi ban gina jinai iyo ba gani yau na zo na gari na zama mai yin garari inda na rasa kalmar so wa za na ba wa amanar so sha wahalar sowa duk asara in ta zo ƙaunar ki ce rimawa wanda ya rasa kalmar so ba za na ba shi amana ba inda rai zan aure ki yarda so ya zama rewa to kin ka ba na so zan zama mai buɗa da marana in har na zo gurin ki buri na zo na zauna labari na so ki bani furci na zo ki auna domin ki kai hakan zuciya ta zama zauna lamari na zo duba tunda kin zama yar baba zan rufe shafin ƙauna tunda na rasa kalmar so dare da safiya ka san ki zan zamo maraya tunda zuciya tana so kin gaba a batun hamayya ko idanu sun rufe kamshin ki in naji sai na juya ko da haske ko a duhu na san zaki mun biyayya in zan yi dan fushi in na tuna ki